Dan koko kak bare in bare ma wani wasiya ko bayan raina kak kadda kai tap swap wallahi kala ko da yi zaka yi kana yi kana tap kana Allahumma salli ala Muhammad wallahi ka kama salata manzo Allah kak kadda kai tap swap shiriri ta banza ta salata manzo Allah shine riba mu wallahi na karbe wasiyar ka baba dan uwa me yayi riba ko ka tap swap ko salata manzo Allah domin ku samu tsira ka.